lokacin girbi soja sukan haɗa baki da 'yan ta'adda su cinye mutane amfanin gona. Na biyu, suna haɗa baki da 'yan ta'adda wajen kai kuɗin fansa, wanda in za ka kai kuɗin fansa da ɗan uwanka sai sun sara maka wani haraji wanda kafin ka kai bakin dajin ka bada abin da su ɓarayin suka bukata ka bada. Sunana Major AL Ibrahim retired, ni commander ne na Community Watch Corps a ɗan dawa local government Kaduna State. Dan Allah ku taimaka ku yi sharing wannan bidiyo ya je shi zuwa ga mutanen da suke tunanin idan an zo an kashe 'yan shi'a a Abuja bai shafe su ba zancen su bane, ba al'amarin su bane. Su gane cewa sojojin nan da suke za su kashe 'yan shi'a a Abuja su ne dai suke safaran makami zuwa ga 'yan ta'adda a Katsina. Sojojin nan da suke kashe 'yan shi'a a Abuja su ne dai suke haɗa baki da 'yan ta'adda ake sace mutane a zo ana ba su kuɗin fansa. Sojojin nan da suke kashe 'yan shi'a a Abuja kake tunanin bai shafe ka ba, su ne dai suke taimakon 'yan ta'adda a Zamfara, a Katsina, a Maiduguri. Kamar yadda wannan bidiyo ya tabbatar, kamar yadda Sheikh Zakzaki ya jima yana faɗa cewa babu wata tsiyawar ita Boko Haram a Najeriya. Su ɗin nan su ne Boko Haram. Duk wani abin da ake yi sun san me ake yi, da hannunsu ake yin wasu abubuwa da yawa. Wannan bidiyo shaida ne. Waƙen Kudus a sarari take ta nuna mana waye Boko Haram, domin su wa'annan masu harbin sojoji ne da uniform, kuma awa 7 da suka yi suna tuki kafin su zo daga Borno suka zo, kuma sun rika gaya masu suna ce musu mu muke kashe mutane a Borno. Al'umma su gane cewa sojojin nan su ne dai suke zaluntar su a gurare kala daban-daban, amma a ɓoye. Na 'yan shi'a ne kawai suke iya fitowa fili, suke fitowa zahiri, saboda su an tsane su, saboda su an riga an shafa masu wani bakin fenti wanda ake cewa wai suna fitowa suna zanga-zanga suna tada hankali, wanda kuma a dokar Najeriya babu wani waje da ya zamanto an haramta yin wannan muzahara wacce suke kira da zanga-zanga din, babu wannan waje. To su gane, ku gane cewa wannan makami ne da ake amfani da shi wajen yakan 'yan shi'a. Ku ana zuwa can ana yakan ku a ɓoye ba ku sani ba. Ranar 30 ga watan 3 2025 muka sake kama wani soja karfe 1 na dare bayan mun samu attack daga bandit din a cikin garin Dandume. Yara na 'yan community watch suka kama sojan, ya bullo daga anufin inda wannan attack din ya faru. Akwai wani soja da wani yaro da muka kama ana kiran Saminu Muhammad mutumin dan kolo ne. Ranar 14 ga watan 3 2025 makama shi da harsashi, da muna zarge shi da hudda ta makamai tsakanin shi da ita, da kuma cikin Allah makama shi ya tabbatar min da cewa wani soja ne mai suna Ade ya bashi wannan harsashin ya kai ma wani ta'adda. Kenan sai na aiki mataimaki na ya je ya kira Captain Rabiu, wanda shine kwamandan da ke kula da sojin da ke dan kolo madaci da macika. Ya zo ya same ni da motar shi, na gabatar masa da Saminu da kuma harsashin nan da na samu a hannun shi. Na ce to ka ɗauki matakin da dace akan sojan nan, tun na san wannan ba ƙaramin laifi bane a soja. Bayan kamar kwana 11 zuwa 13 sai na samu labarin cewar Captain Rabiu ya saki wannan yaron shi Saminu Muhammad.